Yau Laraba 24 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 29 ga watan Mai, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar yadda muka sani, yau dai shine 24 ga wata. In Allah maɗaukakin sarki ya gwada muna aka yi buɗe baki, kunga mun shigo cikin dare na nawa? Na 25, wanda na cikin daruruwan da ake tsammani, ake kirdadon Lailatul Qadri. Yana cikin daruruwa masu ƙarfi matuƙa, domin hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alƙur'ani mai girma ne rai 24 da daddare, bi ma'ana dare 25. In ko haka ne, kun ga Allah maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, ko kun ga Allah ya saukar da Alƙur'ani a lailatul qadri. Da haka wannan yana daga cikin daruruwa masu ƙarfi matuƙa, da shi da dare na 27 su ne daruruwan da suka fi ƙarfi. Ina fata an fahimci wannan. Don haka sai mu dage ga yawaita ibada. Dukkan wani abu da muka sai in mun yi shi, Allah na karɓar ibada mu yi ƙoƙari mu yi shi. Kada ka bari dare ya yi maka faci ka ɗauki wani abu ka yi sadaka da shi wanda baka saba sadaka da shi ba inda aka fito. Lokacin buɗe baki ka yi ƙoƙari ka ciyar da wani miskini, ko da ko abin da kake ci ne za ka raba biyu, ka kire wani wanda bai da wannan ƙarfin ku ci tare. Haka ma lokacin sahur ka yi ƙoƙari ku ci tare da wani. A wannan daren na 25 da kuma dare na 27 sai ya zan ka gabatar da kyauta, wadda wannan kyautar tana kusantar da addu'arka, tana buɗe ƙofar addu'arka zuwa wurin Allah. Sa'annan in ma ka yi kyauta ta ɓoye, wadda ka dunƙule haka ka miƙa ba wanda ya gani, ko iyakar sa'a kenan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tudfi'u ghadaballahi, sadaka ta ɓoye tana hura hushin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mai kuɗi wanda ya ɗibi kuɗi cikin dare cikin duhu, bai san wanda zai ba, ya kwashi kuɗi masu yawa ya miƙa ma wani. Gari na wayewa sai aka waye gari ana faɗin an yi ma wani ɓarawo sadaka. Sai ce Allahumma ala sari, shi ya Allah ɓarawo na ne ba. Sai ya canza, sai ya ce sai na sake ba da wata sadaka ga mutumin kirki. Ya zo cikin dare ya sake damƙa kuɗin ya miƙa ma wani. Still dai aka yi rashin sa'a, ashe wata tsohuwar karuwa ce ya ba. Gari ya waye aka ce kai an ba wata tsohuwar karuwa kyauta mai yawa. Sai ya ce Allahumma ala sari, ya Allah, ashe abin nan ala zaniya, ashe akan wata karuwa na bayar da kuɗina, yau zan sake. Sai aka ce mishi a'a, jiya da ka ba ɓarawon
ba mamaki ɓarawon wayannan kuɗin da ya samu su hana mishi fita sata, haka ma wannan da aka ba mazinaciyar ba mamaki kuɗin su hana mata fita neman kuɗi ko kaga ka kange ta daga yin barna ta wannan yinin, ko ba mamaki ma ta je ta jari da su ta bar wannan sana'ar. To haka ka ba su ka dunkule kai kanka, hannunka na hagu bai san ma abin da na dama ya bayar ba, haka ake so. Annan in ka samu 'yan ruwanka na zanzam, su ma suna cikin abubuwan da ke kusantar da addu'a ka zuwa ga Ubangiji ko? Ruwan zanzam magani na ga duk bukatar da aka sha su domin ta, da aka ka dunkule ka miƙa a baka ruwan zanzam ka kai ka aji. Sannan akwai addu'o'i daban-daban waɗanda kana iya yin su, sannan ga sallan dare a tsayi sosai da sosai, kada a sa kasala, a tsayu a kira sunan Ubangiji cikin sallar, a ambaci Ubangiji sosai, kai duk abin da ya dace. Idan ka dace da wannan daren na Lailatul Qadari, in kai saurayi ne ka huta da kwanan zauri, za ka samu mata ka yi aure lafiya lau cikin yarda Allah. In kai ɗan kasuwa ne ka huta da ka amshi bashi nan, ka sai wancan kaya nan, ka biya kuɗin wannan, ka amsa wancan, ka huta da wannan. Ai sai dai manyan kamfunfunna su rika kawo maka kaya kana iko, ba za ka koma kukan jari ba domin kuka dace. Sai dai ƙananan 'yan kasuwa su zo su sara ga hannunka. Haka ma yan kai ɗan boko ne, to in Allah so ka huta da ganin D da E da F cikin result ɗinka. Ran da ma ka ga B sai ka ɗan ciji yatsa haka kana takaici don mi ka samu B ba E ba. In mace ce wadda mata aure tana cikin matsala ko? To in Allah so Allah zai kuranye wannan matsalar, su dawo ta zauna da mijinta lafiya lau cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu tashi hankali. Aurenta ma zai zama abin misali ga saura. Wadda ba ta yi aure ba cikin mata kuma Allah zai kaɗo mata wanda take so, tana zamnanta wannan da take so sai ta ga kawai Allah ya kaɗo mata shi. Ila alaramma ne ko Abdul Qayyum, sai kaga kawai Allah ya kaɗo shi, ya zo ya ce gashi kuma ya shirya komai. To haka al'amari yake. Don haka a dage ma wannan daren, yana daga cikin daruruwa da ake tunanin Lailatul Qadri. Ka roƙi duk abin da kake bukata ga Allah cikin wannan daren, kuma idan ka tashi roƙon Allah ka roƙe shi da babban ƙoƙo, saboda Allah mai arziki ne wanda arzikin shi in zai ɗiba ya ba kowa abin da yake so duniya, ba zai rage shi da komi ba. Duniyar ma a cikin arzikin Ubangiji ba komi ba ce. Yadda ka sa a cikin arzikin Najeriya, misali ne nake maka, a ɗauki ƙila a ce akwai abin na a ɗauki naira 5 cikin asusun Najeriya, ƙila ba a kusa ne an ɗauka ko? To haka ne Allah ya biya ma duk mutanen duniya bukatunsu. Yana da mala'iku ma musamman waɗanda in ka ɗauki sama ta farko, da za a ɗibi mala'ikun nan masu kansu, in mu mutum biliyan 7 ne, to su sun hi tiriliyan 7, sun fi tiriliyan 70, sun fi da siliyan. Allah ɗaya sai iyakacin yawansu, kuma duk bisa ga arzikin Allah suke rayuwa. Mun san ba su ci ba su sha, amma dai rayuwa suke yi ko? Rayuwa ba ta yi ko face da arziki na Ubangiji. Wallahi bai rage Allah da komai, duk abin da Allah ya ɗauko ya baka. Ina fatar wannan. Sai dai akwai abubuwan da ba a roƙo ko? Akwai abin da bai yiwa, ba a roƙon waɗannan abubuwan. Wani zai roƙi, ya Allah ka sa ka da in mutu,
alal misali kun ga Allah ya alƙawalin kowa sai ya mutu ko kuma wani matacci ya Allah ka dawo mana da shi ko addu'o'i masu kama da wannan an fahimta duk wani abu da Allah ya kore faruwar shi ya riga dama ya kore faruwar shi to ba a roƙo irin wannan abin kai dai ka roƙi arziki an fahimci wannan domin akwai wanda ya yi roƙo Allah ya sa duk sati akuya ta haihu kaga akuya ba ta haihuwa sati ko? muna cikin tafsiri dai na wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqasin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun wanda muka ce tabbas ne dan adam ya gamu da jarabawoyi nau'i daban-daban a cikin rayuwa ma dama da yayi imani da Allah to ko wanda bai yi imani da Allah ba wani lokaci yakan gamu da jarabawa sai dai bambancin jarabawa shi da taka kai taka karkara zunubai ne shi kuma tashi ba mamaki ma ta zamo ƙara zunubai domin ba ta da amfani ba za a karkare mishi komai ba don haka ka yi ƙoƙari a duk lokacin da jarabawa ta zo maka ka yi haƙuri lallai idan ka yi haƙuri Allah maɗaukakin sarki zai saka maka sakamako wanda yake mai girma wanda saboda darajar haƙuri da jarabawa Allah maɗaukakin sarki ya yi tarabon aljanna ga mutane daban-daban dukkanin wanda 'ya'yan shi mata 'ya'yan shi ƙanana waɗanda ba su kai shekarun balaga ba guda 3 suka mutu ya yi haƙuri mai annabi ya ce bai da wani sakamako gobe kiyama sai aljanna idan kana da 'ya'ya guda 3 wayanda ba su kai shekarun balaga ba Allah ya karɓi ransu ko ba sai lokaci ɗaya ba a rayuwarka kila an ɗauki ɗanka a wannan shekara bayan shekara 8 kila aka ɗauki wani bayan shekara 11 aka ɗauki wani bai kai shekarun balaga ba to babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka da wani sakamako a gobe kiyama sai aljanna wata mata ta ce har da 2 ya manzo Allah ya ce har 2 su ma idan aka karbi 2 din mutum yayi hakuri ya bar ma Allah bai yi raki ya je yana kuka ana bugun jiki ana yagan jiki ana a'a ya yi haƙuri iyakaci ya zan hawaye sun zubo annabi ya ce hawaye su waɗannan rahama ce wadda Allah ke sanya ta a cikin zukatan waɗanda ya soko to a irin wannan yanayin ya zamanta hawaye ɗaya ya yi kamar yadda annabi ya yi lokacin wafatin ɗanɗan shi Ibrahim ga shi annabi bai da ‘ya'ya ɗiya ɗaya ke gare shi wadda take raye a wannan lokacin duka 'ya'yan shi da ake haifuwa tafiya suke yi Fatima ita kadai ce raye a lokacin sai aka haifan mishi ɗa namiji wannan ɗan namiji annabi na tsananin son shi musamman aka samar da mai shayar da shi nono ko ana cikin haka sai ga labari ya cimma annabi an ce Ibrahim ya yi wafati annabi ya taso da gauga ya zo ya ɗauki gawar Ibrahim ya duba haka ya tabbatar da cewa ya yi wafati annabi bai ji daɗi ba ya yi baƙin ciki matuƙa amma ko bai yi da'awa irin da'awa ta jahiliya ba abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa alhalin kasancewar hawayen shi masu albarka suna zuba suna ɗiga ga jiki Ibrahim ya ce ya Ibrahim mun yi baƙin ciki akan mutuwarka to amma ba za mu faɗi komai ba face abinda Allah ya yarda da shi ana haka alhamdulillah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Ibrahim aka je aka rufe ya dawo ya ce kun san dalilin da yasa Allah ya ɗauki rai Ibrahim ya ce saboda babu wani annabi bayana
da Ibrahim ya rayu lakana siddiqan nabiyya, to da ya kasance siddiqi kuma annabi, to babu annabi bayana, don haka sai Allah ya karɓe shi saboda ba a rayar da shi ya zama wani annabi a bayana ko? Haka annabi ya tabbatar. Hadisi na nan cikin sahihul Bukhari, hadisi Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. To bisa ga wannan sai mai kwaikwayo da yadda annabi ya yi, kada ka yi da'awa ta jahiliya. To babu shakka wanda duka haka ta faru gare shi ya jure ya yi haƙuri, to bai da wani sakamako wanda ya wuce haka. Ummu Salama, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, lokacin da mijinta Abu Salama ya yi wafati, wanda miji ne da take tsananinsu, ɗan uwanta ne, an yi hijira an je ƙasar ta Habasha, yana daga cikin waɗanda suka yi hijira suka ji, yana daga cikin musulmi na farko. Tana zaune tare da mijinta da 'ya'yanta, kwatsam sai ga mutuwa ta zo mishi. Ta yi haƙuri kamar yadda annabi ya yi horo da a yi haƙuri. Sosai ta ce ta ji annabi ya karantar da wata addu'a wani lokaci, ya ce babu wani bawa wanda zai samu wata musiba, ƙila mace ce mijinta ya mutu ko mijinta ya sake ta, ko kuma wani namiji ne ya rasa wata kujera ta mukami, ko jari ne ya kare, ko ya rasa wata mata da yake nema ko a'a budurwa ce ta rasa wani miji da take neman ta aura. Mutum dai ya samu wani abu wanda yake bata mishi rai, wata musiba, fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutumin ya buɗe baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Babu wanda zai faɗin wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Babu wanda zai faɗin haka face Allah maɗaukakin sarki ya bashi lada ta wannan musibar, sannan ya maye mishi da abin da yake shine mafi alkhairi akan abin da ya rasa. Ummu Salma ta ce naji annabi ya karantar da wannan addu'ar, na kusa annabi bai ƙarya, don haka bari in karanta wannan addu'ar in roƙi Allah ya bani miji wanda ya fi Abu Salama, miji wanda ya fi Abu Salama, wanda nake so sama ga yadda nake son Abu Salama. Ta daga hannu ta karanta wannan addu'ar, wallahi jim kaɗan jira take wai wani miji ne kamar Abu Salama. Mamaki take a ce akwai har wani namiji wanda ya kai Abu Salama, saboda iri yadda take tsananin son shi, ga kuma ɗiya tare da shi. Mace idan tana da ɗiya da miji ta fi son shi ko? Tana kallon waɗannan ɗiyan ta fi son su zauna gidan ubansu bisa ga ta je ta yi agolanci da su wani guri ko? To kwatsam ana haka sai gashi Allah ya kawo mata wani miji. Wani miji ne Allah ya kawo mata? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai gashi an ce annabi yana neman aurenta, ta tabbatar da Allah ya bata miji wanda ya lillinka Abu Salama linkin balinkin, wanda ta fi son shi bisa ga kowa a duniya, ta fi son shi bisa ga rayuwarta, wanda son shi wajibi ne ga kowane musulmi. In har ka waye gari akwai wani wanda ka fi so sama ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to baka yi imani ba. To sai gashi Allah ya bata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ga ba mamaki tana son mai hizbi wanda ya haddace hizib biyu ko? Tana haka sai ga Sheikh Abdul Qayyim ya faɗo mai 60 ga kai. Kun ga an bata wanda ya fi wanda take nema, ko ba haka yake ba? In ta gefen kuɗi ne, ƙila ta rasa wani darakta haka, sai Allah ya kawo mata wani gwamna ko kuma wani senator ko wani reps
ko wani babban ɗan kasuwa ƙila ƙanin ɗan gote ne ko sai Allah ya kama ta iri ne. Kun ga iyakar samun abin nema kenan ko? So wannan addu'ar kada mu ɗauka da wasa, mu riƙe. Wanda duk ya rasa wani abu ya karanta ta, wallahi Allah zai mayar mishi da abin da yake mafi alkhairi ga abin da ya rasa. Allah zai mayar mishi da mafi alkhairi bisa ga abin da ya rasa. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. To a kowane zamani mun ambaci musiba wadda mutanen farko suka haɗu da ita. An jarabce su da yunwa ko? An jarabce su da yaƙi. An jarabce su da jarabawoyi masu dama. Mun karanta annabi ya fito yana yawatawa saboda yunwa a cikin garin Madina. Yunwa ta hana shi bacci, ya haɗe da Abubakar da Umar. Mun karanta annabi gashi ya yi kwanciya sa dutse ga ciki ne, ya taushi ya ɗaure saboda tsananin yunwa wadda yake ji. Mu dubi girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma gashi kwance na jin yunwa bai da abin da zai ci. To haka kowane zamani akwai musiba. Mun san muna fama da musiba ta yunwa ko? Ko a wannan lokacin muna fama da musibu daban-daban. To akwai musiba wadda take mafi girma a wannan lokacin, ita ce musiba ta addini. Yadda aka tasa addinin musulunci gaba ana yaƙi da shi dare da rana. Yadda aka mai da addinin musulunci ya kasance shine target. Yahudawa sun ɗauki ɗamara suna faɗa da addinin Allah. Mu kuma musulmin mun ɗauki ɗamara muna kwaikwayo da Yahudawan, muna son Yahudawan ko muna ƙaunarsu. Don haka addinin musulunci da duk aka wayi gari wallahi baya yake yi. Da duk aka wayi gari baya yake yi. Sannan kuma suna kashin mu dare da rana. Suna cutar da mu dare da rana. Amma kuma da yawa daga cikinmu ba su ko gane hakan ba. Da yawa daga cikinmu sai daɗa ƙara son su muke yi. Alhali yunwar da ake kwana da ita yau, tsoron da ake kwana da shi yau, da duk wasu musibu da ake fama da su a yau, wallahi su suka sababar da su. Sun sababar da su ne artificially. Suna yin wannan ne domin su cimma abin da suke so su cimma na New World Order, Global Totalitarian Government. Shi ne abin da suke so su yi. Suna share fage ne gabanin zuwan Ubangidansu kuma shugabansu shi ne Dajjal, Sharul Ga'ibi Yuntazar. Wallahi aikin da suke yi kenan. Don haka annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce akwai wata fitina, akwai wata musiba a wannan lokacin wadda za ta kewaye ko'ina. Babu gidan da zai rage face wannan musibar ta leƙa shi. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce ko babu wani mutum wanda zai rage face wannan fitinan ta zo ta mare shi. Wadda ga fitinan nan ita ce Yahudancin da muke gani a yau. Ta kai gidan kowa, kuma fitinar Yahudancin ta shafi kowa, ta mari kowa, ta bugi kowa. Ba wanda ya rage face sai ta shafe shi. Idan ta kyale ka a wannan bangaren to za ta same ka a wancan bangaren. Su ko sai daura damara suke yi na ƙoƙarin fada da annabi da kuma fada da addinin musulunci. Artificially suna shimfiɗu waɗanda shimfiɗu ne na ganin bayan addinin musulunci, wanda annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da za su yi nasara ta yadda za a wayi gari Allah ma sai an manci da sunan Allah. Sallah ma sai an zo ana faɗin wane ne ya san sallah, sai an lalaba can a samu wani tsoho wanda zai ciwa ya san sallah. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce kuma za a riƙa shaye-shayen giya.
musulunci yana tsananin ƙin giya, yana kuma tsananin haramtar da giya. To amma kuma cikin musibar da za ta kasance ga musulmi, za a cilasta ma ƙasashe ko ina a duniya sai sun halartar da giya. Akwai ƙungiya ta faɗa da miyagun ƙwayoyi ko? Amma ko babu ƙungiya ta faɗa da giya, wanda duk duniya ba wanda isa ce giya ba muguwar ƙwaya ba ce. Idan an ce ƙwaya ba wannan tablet ɗin da kake ɗauka ɗaya kasa ga baki ba, ƙwaya ta haɗe da alluran da ake maka, magani na syrup na ruwa da kake sha, duka drugs ne ko? Sannan wani magani da kake shafawa ga jiki ko kuma ka shaƙa, an fahimta? Duka ƙwaya ne, duka ana kiransu drugs. Giya da kake kallo, duk duniya ba wanda ya isa ya ce giya ba ƙwaya ba ce. Kuma ko cikin ƙwayoyi, muguwar ƙwaya wadda su kawo maganin da take yi, babu ma wani maganin kirki gashi wanda take yi, amma tana kawo rashin lafiyoyi sama ga 40 da wani abu, wanda na daga cikinsu akwai ciwon zuciya, na daga cikinsu akwai ciwon ƙoda, daga cikinsu akwai ciwon anta, daga cikinsu akwai ciwon ƙwaƙwalwa, akwai rashin lafiyoyi daban-daban. Amma kuma tun da Allah ya ci ya haramta giya, to su ko sun ɗauki ɗamara yin faɗa da Allah, sun ɗauki ɗamara ta yin faɗa da addinin musulunci, don haka giyan na halalci. Don haka ya kai cu, za ka shiga garuruwa ka ga giya ga ta ana sayar da ita kamar yadda ake sayar da fiye wata. Za ka shiga gida, limamin masallaci ne, amma gidan shi matar shi tana sai da giya, in an zo akwai fiye wata ta bayar, akwai giya ta bayar. Wannan musibar ta girma wasu gurare kuma tana nan tafe gare mu. Giya za ta koma gaban zaga ta nan ga mutane, saboda yadda Yahudawa suka shirya da lamari ya kasance, kuma za a kira ta da sunaye waɗanda ba sunanta ba. Annabi ya faɗi haka, yusammuna ha bi ghairi ismiha, suna kiranta da suna wanda ba nata ba. Annabi ya ce wasu mutane a cikin al'ummata za su sha giya, suna kiran giyar da wani suna wanda ba nata ba. Hadisi ne da Imam Ahmad ya ruwaito, ba ni na ƙirƙiro ba. Hadisi na 21,827. Sannan Imam Abu Dawud ya zo da shi a sunan, hadisi na 3,688. Sai Imam Ibn Majah a sunan, hadisi na 420. Sannan yana cikin silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 95. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Al'umma za su koma shan giya. Yaro ɗan shekara 6 za ka gane shi rike da kwalbar giya yana sha, kamar yadda zai rika fida wannan yana sha ko ya rika ledan fiye wata. Za a shiga sallah ma za ka ga mutum ya rika sai ya gama shan kwalbar giya ya yi shi sannan ya zo ya ba da sallah. Shi ne limami, shi zai hudubar juma'a sannan ya ba da sallah. Lokaci na nan tahi. A wani hadisin ma annabi ya tabbatar da cewa malamai za su taru su halattar da giyar, su ce giyar ta halatta. Banda ma hadisin da muke da shi cikin Bukhari, muna da hadisi a silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 90. Haka ma yana sunan Ibn Majah, hadisi na 3,385. Yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 22,775. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɓangaren al'umma ta za su halattar da shan giya. Malamai za su zo su halattar da giya, suna kiranta da wani suna wanda ba nata ba ma. Haka za a zo a halattar da ita. In an zo irin a zauna bikin musulunci ko wani abu, za a aza kwalaben giya, su ne za a sha. Sannan ya an gama a ci gaba da biki. Liman zai hawa ya yi kudu ba, maimaki ya sha ruwa,
to zai ɗauki kwalbar giya sai ya kammala sannan ya hau mimbari. Haka za a ci gaba da tafiya. Don haka mu ma kanmu wannan zamanin muna da musiba. Kada mu kalli musiba ta yunwa da ƙishirwa da ke ga jikinmu, a'a mu kalli musiba ta addininmu, domin ku ita ce mafi girma. Musibar yunwa iyakacinta ta kai ka ga mutuwa. In ka yi aiki na gari ka shiga aljanna. To musiba ta addini fa sai ta jefa ka zuwa wuta ko? Wanda gwamma mutuwa da wuta. To ashe ko ita ce mafi girman musiba. Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu wani hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min asharati sa'a, yana daga cikin alamomin sa'a an yurfa al-ilmu, a ɗauke ilimi, wa yazbutul jahalu, jahilci ya tabbatu, wa yazbutal jahalu, jahilci ya tabbatu, wa yushrabal khamru, sa'annan a rika shan giya, wa yazhara zina, ita kuma zina ta bayyana. To wannan shan giyan sai ka je wurare da dama cikin duniya inda za ka tarar da musulmin da ba su kusan giya haramun bace. Wallahi ba su kusan giya haramun bace. Sannan ka debi yadda ake shan giya yau. Malaman statistics masu ba da ƙididdiga ta al'amura na yau da kullum sun ce a shekara ta 2017 an sha giya a duniya wadda kimanin giyar idan an kiyasta kudinta za su kai $1.5 trillion. Giyar da aka sha wannan shekarar kurum, wanda idan aka fassara waɗannan kudin ga budget na Najeriya, to za su kama kusan budget na ƙasar Najeriya na shekara 90. Su ne yawan giyar da aka sha a wannan shekarar kurum. Sabili da haka giyar ta kashe mutane masu yawa, abinda aka lissafa kusan mutum 3.3 suka mutu saboda giya. A sha giya a samu rashin lafiya a mutu, a sha giya a yi accident a mutu, a sha giya a yi fada a mutu. Abinda aka kiyasta kusan mutum 3.3 suka sha giya suka mutu a shekara ta 2017 kuro. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe za su bayyanu, waɗannan waƙe-waƙen da kaɗe-kaɗe fitina ce ga al'umma, za su ratsa gida-gida. Babu gidan da za ka shiga face ka ji waƙa, kuma waƙar ga tana kai mutum wuta. Wallahi waƙan kamar fetur take, a kowane lokaci tana iya jefa mutum zuwa ga wuta. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a cikin al'ummata za a samu khasafun wa mashun wa qadhafun. Ƙasa za ta rika girgiza ta tsage mutane su afka, wadda duk shekara sai ƙasa ta tsage ta haɗe wasu mutane. Duk shekara za ka ga ƙasa ta tsage ta girgiza mutum 1000 kaza su mutu, mutum 1000 kaza su mutu. Annabi ya ce za a rika samun wannan a ƙarshen zamani. Wa maskun, kuma za a rika canja mutane daga sura ta ɗan adam a mayar da su wani abu. Ku dubi wasu mawaka da kuke gani a yau, daga ka dube shi ka san dai bai kama da ɗan adam ba ko? Ku dubi jikinsu da fuskokinsu yadda aka cika su da tatu. Ku dubi kansu ka ga wani aski da suke yi, wani kamar wani tuko zakara haka. Wallahi wani da kaga kan shi kaga shidan, domin babu abin da ya raba shi da shidan. Wa qazafun, haka ma da jifa. Allah maɗaukakin sarki zai riƙa jefa yula,
zamani na tafiya yanzu haka ana ta jefe-jefen ƙasashe daban-daban ko to za a cimma zamanin saboda sabon Allah yana da wuya a garin ku a kwana ɗaya biyu ba Allah bai jiho muku wani abu ba a jefa dutse daga sama iyaka ku ɓoye in an gama ku kakkaɓe ku fito kuna dariya ku ci gaba da aikinku. Fakalar rajulun ya rasulallah, wani mutum ya ce ya manzon Allah mata za ka yaushe haka za ta kasance ne. Ƙala annabi ya ce iza zaharatil qaina, idan mata masu waƙa mawaƙa daga cikin mata suka bayyanu, wal ma'azif sanan da kuma kayan bushe-bushe irin waɗannan pianos da ake amfani da su yanzu ana waƙoƙin da ake na zamani ko ana bushe-bushe ana waƙoƙi na zamani waɗanda ƙalla ne kake ɗauka waya ka buɗa face sai ka je su. Wallahi da za ka samu ƙofar masallaci ka rufe, kuma kowane masallaci ne kowa ya miƙo wayar shi, wanda duk aka ji waƙa za a yanka. To da tabbas wannan masallacin yana da wahala duk da limamin masallacin ya kubuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu faruwar haka, wanda a lokacin annabi babu waɗannan wayoyin da muke amfani da su, babu akwatin yin talabishin, babu akwatin rediyo ko duk waɗannan abubuwan babu, amma annabi ya ce za su yaɗu. Shekara 1400 da suka wuce sai gashi yanzu abin yana faruwa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ainihin bayyana muna. Sannan ya ce wa shuribatil khumur, za a sha giyoyi, saboda giyar ma ba iri ɗaya ba ce, kala-kala ta giya daban-daban. An samu ilimi na chemistry, don haka ana iya fermentation, a ɗauki shinkafa ma a mayar da ita giya, a ɗauki masara a mayar da ita giya, a ɗauki dawa a mayar giya, a ɗauki gero a mayar giya, doya ga ta nan ma ana iya mayar da ita giya, dabino a mayar giya. Za a yi fermentation ne kawai, da an yi alcohol fermentation shikenan. Fulawa wannan da kake gani da ake burodi sai a mayar da ita giya, burodin ma sai a mayar da shi giya, sai a yi maka giya wadda tamna ta kake yi ba ma kurba ta kake yi ba, sai a yi maka giya wadda tsotsawa kake kamar minti, ba wai sai ka kurba ba. Da haka kowace kana nan kana tsutsan giyar. Za a yi giyar nau'i daban-daban, a sa mata suna daban-daban, annabi yake faɗi, wanda shekara ta 2017 duniya an sha ƙididdigar giya ta $1.5 tiriliyan, kusan naira $500 tiriliyan, wanda duk duniya babu wanda ya mallaki waɗannan kuɗin, ɗan adam dai babu wanda ya mallaki su. Mutum 100 da suka fi kowa kuɗi a duniya in an haɗa kuɗinsu ba su kai haka ba. Amma yawan giyar da aka sha a shekara ta 2017 kenan, kuma duk shekara abin ƙaruwa yake yi. Wannan hadisi yana a littafin silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 2203, wanda malam yake tabbatar da Imamu Tirmizi ya zo da shi a cikin sunan nashi aljami, wanda shine hadisi na 2309. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Haka ma muna da hadisi Abu Umama al-Bahili, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke tabbatar da cewa al'ummar shi za su sha giya, za su rika kiranta da sunaye daban-daban, bai gairi ismiha, ba ainihin sunanta ba, za su yi mata sunaye daban-daban kamar yadda yau ake mata sunayen. Giyar fa saboda bunƙasa da suka yi, su ma ke ɗaukan sponsorship na Champions League ko European Champions League. Akwai kamfani na Heineken wanda suna daga cikin manyan kamfunfunna 4 na duniya,
na giya, wanda kusan in ban yi kuskure ba su ne ma yanzu kan gaba, sannan sauran kamfunfuna sun ka biyo bayansu, wanda da za a zuba ruwan giyar da aka sha a United States a tanka da za su zarce tanka miliyan 1, tanka wannan wadda aka ci kowa da fetur tanka miliyan 1. To wanda ya ce yana faɗa da miyagun ƙwayoyi amma kuma yana taimakon giya, har talla ma ake yi ta giyar, har tallata ake yi ana nuna ma duniya. Don me aka ware giya aka halartar da ita a ƙasashe wanda har da ƙasarmu ta Najeriya giya halalci? Kun taɓa gani wanda ya zo yana tallan kokin ko na abu cikin talabishin? Ko ka taɓa gani ana tallan taba wiwi cikin talabishin? Saboda an haramtar da ita, kamu ake yi ko? To giya fa ga tallanta na ana yi, ga ma kamfunfunan giya nan cikin Najeriya suna operating. Don me aka haramtar da ƙwayoyi aka halattar da giya alhali ita ce ummul khaba'is? Wallahi sun aikata haka ne don kurun musulunci ya ci giya haramci, su kuma a koyaushe suna son su saba ma addinin musulunci. La haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda muke gani ƴan uwa musulmi, yau mun samu wani babban bako daga cikin manyan malaman sunna na wannan jihar da ma ƙasarmu ta Najeriya baki ɗaya, shine Malam Nura na Ta'ala Hausare. Malam, muna maka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Don haka ‘yan uwa musulmi mu kalli waɗannan abubuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zina ita ma za ta yaɗu a wannan lokacin, zina za ta yaɗu. Menene amfanin zina ga tarihin ɗan adam? Idan aka koma, al'ummomi daban-daban suna kallon zina cikin mafi munin abu, domin tana hana ma ɗan adam rayuwa ta iyali. Idan an zauna kaman jakuna, an yi zina an haifu, an yi zina an haifu, shin wane ne uba wanda zai ɗauki takalifin yara da sauransu, wanda zai kulawa da tarbiyyansu da makamantansu? Don haka a addinin Hindu suka haramtar da zina. Macen da ta yi zina za a yi mata aski, a aza ta bisa jaki, a gunce farshenta yana jini, a zagaya da ita cikin gari, ana yi mata suwa, ana watsa mata ƙasa, sannan kuma babu mai kuma aurenta, za ta zauna wulaƙance. Addinin Christianity sun hana, duk da addinin na Bayahudi, Judaism, su ma sun haramta, addinin Farsi sun haramta, addinin Sikhi sun haramta, addinin Zoroastrianism su ma sun haramta, addinin Buddha su ma sun haramta. Babu addinin da ya halatta zina. To amma dai shi ba Yahudi ala ayyi halin, musulunci shine abin da yake dubi. Tunda musulunci ya ce zina haramci, don haka da sun ce zina su ma sun yarda da cewa haramun ci. To daga nan sai kasashe na EU, European Union, suka ce ga baki ɗaya su yanzu sun halattar da yin zina. Zina ma irin wacce mummunar zina. Wacce ce mummunar zina? Ita ce ta masu aure. Matarka na iya fita ta yi zina, halal ne. Kai ma kana iya fita ka yi zina, halal ne. Don haka sun ɗebe su cikin ayyuka na abin nan criminals. United States of America tana da jihohi 50. Yanzu haka jihohi 21 sun halatta yin zina, ko ba waccan fornication ba, adultery, zina ta ma'aurata. Jihohi 21 cikin jihohi 50 na United States sun halattar da ita. Ƙasar Spain, wadda ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa yanzu lalacewa ta harkar da ta shafi sex, harkokin batsa, musamman ko cikin Spain ɗin a ɓangare na Catalonia.
wanda su ne ɓangare mafi fada da addinin musulunci, wanda ku dubi Andalus da irin sunan da Andalus ta yi a cikin musulunci. Ina da wani littafi kusan malamai 600 da 'yan kai na musulunci waɗanda suka fito daga Andalus, ana tarjamarsu malamai 600 da 'yan kai. An kai lokacin da in malami bai je Andalus ba ma malamai suna jin bai ida kai cikakken malami ba, saboda sunan da gurin yayi. Ga almajiran su Imamu Malik nan daga Andalus, musulunci ya share sama ga shekara 500 yana da izzate a cikin Andalus. Daga baya aka shigo da makirci, aka shigo da ƙwallon kafa. Nan ne aka sababar da ƙwallon da suke kira Copa del Rey ko kuma a ce King's Cup. Aka kafa club na Sevilla, Ishbiliya, wanda ma'aikatan hanyar jirgin ƙasa railway na Ingila su suka kafa shi. Sa'an aka bullo da abin nan La Liga. Daga La Liga aka bullo da Spanish Kings abin nan Super Cup da makamantansu. Aka wayi gari ma mutane sun manta da addini, an kakkasa mutane ne ta hanyar club na ƙwallo. Waɗancan 'yan Sevilla ne, waɗancan 'yan Valencia ne, waɗancan 'yan Granada ne, waɗancan 'yan Real Madrid, waɗancan 'yan Atletico Madrid, waɗannan 'yan Barcelona, waɗancan 'yan Real Betis, waɗancan 'yan Real Murcia, waɗancan haka an ka kakkasa su. An yi ma musulunci ɗai. Wuraren 1913 akwai musulmi sama ga miliyan 61 a cikin Spain. Amma wuraren 1940 something ko da aka lalaba musulmin sun ƙare saura miliyan 1. Ina saura suke? An kakkashi, an kore, sun gudu sun bar ƙasar, an taushe su, ana faɗa da addinin musulunci. Ya yi magana kuma a ce human rights. Haka ma shekara ta 2010 akwai ma wasu dokoki waɗanda aka sa cikin wasu yankuka na ƙasar Spain, inda masu ko sunan ko larabci aka ji ka kana yi a waɗannan wuraren kama kaza a yi. Larabci ma lalle kama kaza a yi. Aka dawo musulunci ya haramta luwaɗi, Bible ya haramta. Wanda duk ya tambayi Kirista mi a Sodomi and Gomorrah za su haɗa mishi. Sodomi and Gomorrah za su faɗa mishi. To abin nan haramun ne ko cikin Bible, amma kuma saboda musulunci ya haramta sai aka ce a'a, harkar gay marriage halal ne. Gay marriage aka ce halal ne. Namiji na iya auren namiji, mace na iya auren mace. Kuma za su fito suna gwadi. Akwai wani shiri da suke yi, mummunan shiri wanda zindir ake shirin gabaki daya, mata da maza tsirara ake shirin. Ana sawo shi a Ingila ga talabishin live suke wannan program. Za a kawo mata guda 6 tsirara haihuwar uwayensu, mafi yawa da bakin shekaru 18 har zuwa 'yan shekaru 30, wani lokaci har 'yan 35. Sannan sai a kawo wani saurayi guda yana sanye da tufafin shi, sai ya zo yana gwadin matan, ya ce ita wannan nononta ya fi kyau, waccan kaza nata bai yi kyau ba, waccan kaza, sai ya ce ya kore guda, sun koma su 5. Sai ya sake kuma dubawa, ya dubi al'aurorinsu, ya ce ita wannan al'auran ta ga yadda take, wannan kaza ya sake korar guda. Haka za a yi har sai sun rage su 2. In sun rage su 2 sai ya koma shi kuma ya shiga ɗaki ya tuɓe tufafi ya fito tsirara. Idan ya zo to zai zaɓi guda cikin 2 ɗin nan, sai ya ɗauki guda wadda ya fi shawa. In ya ɗauke ta to ta zama mata ta har sati 2.
akwai wani shiri da ake yi, zindir ake zama cikin gida, ya kawo hannun Afirka, ya kawo Ghana, kuma ya kawo hannun Najeriya, an yi shi. Za a sa ku cikin gida mata da maza sati 2, akwai kyamarori ana ɗauka, a gami kuke aikatawa, za ku shiga yaushe ku yi wanka, wanga na leƙon waccan na leƙon wanga, in shawa ta ɗibe su zo su yi zina, in menene haka ake yi. Ko masu haka taɓa musu ake, ana girmama su a duniya, ana gurza kuɗi daloli ana ba su, suna ƙara ƙarfi. Sannan a cikin wancan shirin akan iya kawo mace 3 namiji 3, sai a sa namiji a ce ya ɗauki guda, yana kura daga ƙarshe sai tabbatar da namiji ya fi su, don haka zai ja wannan namijin suna tsirara su tafi da shi, za su riƙa lalaci, kuma in sun yi haka ana taɓa musu, ana ganin girmansu. In ma sun ji suna son aure, in sun zo wajen ka limami ka ɗarma musu aure, ka ƙiya za a rufe ka. In kuma sun ka gayyace ka ɗan uwansu ka ƙi zuwa, to za a kama ka. In kuma kai musu wata bakar magana ko kai musu wani kallo da basu gamsu da shi ba, za a kama ka. An sa dokoki masu tsauri don halartar da wannan mummuna aiki. Sannan gashi nan ya gangaro ya shigo cikinmu, musamman ma cikin mata. Akwai matar da take faɗa mini tana wannan sana'ar, amma saboda wa'azin da ta jiya na mutuwa hankalinta ya tashi, ta tuba. To ya Allah yana karɓar tubanta, saboda fa ta sa matan mutane da dama cikin wannan aikin, kuma an ce in ka zama sanadiyya ta al'amari za ka samu zunubin wannan al'amari. Kan haka abin takaici, ta ce in ta lissafa aƙalla cikin garin Sokoto ba za ta kasa sa mace 50 ba. Tana da abokan yin wannan aikin a birnin Kebbi, tana da su a Kaduna, tana da su a ina, ta faɗi. Na ce to duk aikin da mutum ya yi, in ya tuba Allah na karɓar tuban shi. Ki tuba ki daina wannan aikin. Ta ce ko ta tuba, amma ta san ita kuma yanzu 'yan kuɗaɗen da take samu lalle za su janye mata, amma ta ɗauki dai ta daina samun ko menene, saboda abin da ta jiya Allah ya yi tattali na azaba gobe kiyama. Wannan harkar ta luwaɗin na mata da maza, na maza da maza, da maɗigo na mata da mata, ko yau ya zama halal a ƙasashe daban-daban, irin su Australia, irin su Argentina, irin Austria, Belgium, Brazil, Canada, Colombia, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Portugal, Netherlands, Sweden, Spain, South Africa, US, Wales, Scotland, da ƙasashe ga sunan daban-daban, kuma wasu ƙasashe na nan suna batun halartar da shi. Amma waɗannan ƙasashen su ne ke batun haramta hijabi, wasunsu ma sun haramta. Kuma waɗannan ƙasashen su ne suke haramta auren mata biyu, amma sun halatta kana da matarka ka je ka biɗi mata makwabcinka, kuma in ya kama ku ya kai ku ƙara kotu, komai ba a yi muku, don halal ne kun ka aikata. Amma kuma da an kama ka da mata biyu ka shiga uku, da an kama ki da hijabi kin shiga uku. To ƙasar China ka cokar ma azumi suka ce ba a azumi, sannan ba a sallah cikin public places. An kama ka kana sallah bane ya cin maka, za su yi maka dokar da babu wanda ya isa ya hana su yi maka ita, za ka yi kurkuku. Sannan da an kama ka kana sallah, an kore ka aikin gwamnati, da kana azumi kuma an kore ka aikin gwamnati. In 'ya'yanka na azumi an kore ka aikin gwamnati. Don haka da kai da 'ya'yanka da matanka da duk wani wanda an naka, babu mai azumi, babu mai sallah. Kuma wannan yana nan yana gamewa ƙasar China gabaki ɗaya, domin wani yanki na China suke da wannan. Nan Central African Republic, kudibe da aka yi kisan musulmi, wani bature ya ce ya ga abin da bai saba gani ba. Da rana a kama mutum, a kunna mai wuta, yana ci yana kiran agaji, babu wanda ya damu da shi, har ya ƙone. Ana sa yuka, ana yankawa, ana sa yaji, ana ci, ana kuwa. Musulmi ne ake ma haka.
ashe ko kun ga mu musibar mu ta zamani ba ta yunwa ɗaya ba ce, akwai musiba ta addini wadda ya kamata a kula da ita. Muna cikinta kuma matuƙa, ga riba ta yadu ta kai makura. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa wajen nuna maka sharrin riba, wadda bankunan mu baki ɗaya suna gudana ne bisa ga riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa riba tana da ƙofofi 73 na zunubi. Ƙaramar ƙofa ita ce zunubin daidai wanda ya zina da mahaifiyar shi. Imam Ahmad ya zo da hadisi a Al-Musnad, hadisi na 20,951. Haka ma yana Sahihul Jami', hadisi na 3,375. Yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1033. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhami na riba wanda mutum yake ci alhalin ya san riba ce, ya ce ya fi tsanani bisa ga zina 36. Zina ɗaiɗaiɗai har zina 36. Amma duk da haka a Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata hadisi na 2083, ya ce zamani zai zo ma mutane, mutum bai kula da inda ya amshi dukiya, ta haram ce ko ta halal, riba ce ko ba riba ba, dai inda dukiya ta faɗo a ci. Zamani zai zo ma mutane wanda mutane za su kasance haka. Don haka wallahi muna cikin musiba ta addini matuƙa. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya muna tsari. Allah maɗaukakin sarki ya rinjayar da addinin musulunci akan kafirci. To muna da abu biyu da suka rage da Allah ƴan uwa musulmi, sai a yi haƙuri kamin a tashi. Na farko dai sanarwa ce na cewa 'yan kwamiti da ayi mitin an hukunta cewa a ranar Juma'a 26 ga watan Ramadan za a rufe tafsir bana. Na biyu kuma muna tare da babban malaminmu, Malam Nura, ko kuma in ce a Sheikh Al-Imam Nura na Ta'ala Hausare, wanda muna so mu bashi wani ɗan lokaci ya tunatar da mu, ya muna wasu kalamai. Mun san kalaman malamai duk inda suke suna. Rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana shigo wannan wata Ramadan, kuma har ya gwada mana Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta da ikonsa mun samu halarta wannan tafsiri mai albarka mai girma na ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan ƙasa tamu, ba wai malaman Sokoto kaɗai ba, a duk faɗin Najeriya. Dole mu saka Malam Bashar, kuma ba mu saka shi ba, Allah ya sanya shi, sai dai mu faɗa a baki kawai. Mu saka shi kamar da Allah ta'ala ya saka shi a cikin malamai, manyan malamai kuma ba ƙananan malamai ba, mai faɗakarwa irin wadda waɗansu ba su iya irin ta koda ko sun sani, balle ba kowa Allah zai ba wannan hikima ba. Da Allah ta'ala ya gwada mana samun halartar wannan majalisi nashi mai albarka na tafsirin alkur'ani mai girma da faɗakarwa. Malam Bashar, ba zan ce komai ba game da abin da ya shahi rayuwar Malam Bashar, abu ce wadda ni sani, domin mun tashi tare kuma ni abokin karatuna ne, kullum ina faɗan wannan. Saboda haka ba zan yi wani dogon tsokaci ba da bayanai, don duk abin da zan faɗa malam ya riga ya faɗa abin da ya wuce shi. Amma dai abin da yasa ni faɗi bayanan da ni fara faɗi guda biyu na cewa Malam Bashar malami ne daga cikin manyan malamai na Najeriya, kuma Allah ta'ala ya sanya shi, sannan kuma yana faɗakarwa irin wadda ba kowa ke yi ba. To akan waɗannan bayanai guda biyu ne kai zan ɗan ce wani abu. Waton tabbas akwai malamai, ba babu malamai ba, akwai su, akwai a Sokoto, akwai a Najeriya gaba ɗaya, a wurare daban-daban, kuma masu miƙewa su yi tafsiri, su faɗakar, su koyar,
kuma al'umma su bi su amfana. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Amma mu sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ba da hikima ga wanda ya so, sannan kuma shi ke sa a tsaya a saurari mai hikiman nan. Idan Allah ya ba mutum hikima